kuma yaya za ka gane in matar aure tana zina? Haka da wata hanya. Kuma rashin tsoron Allah ne akwai shi. Kuma mun ba su dama, suna da zabga-zabga manya-manyan wayoyi a tattare, suna iya magana da kowa. Matarka tana iya communicating da kowa. Kowa yana iya magana da ita, ba wanda ba ya iya magana da ita, dan ba kafa mata wata doka ba. Kai dan zamani ne ka ce a bata yanci, a bata hurriya, freedom. So wannan bawan Allah matar aure ne ta kira shi ta yaudare shi. To kenan masu aure sai su kula da iyalinsu. Duk inda matarka za ta je, inda hali, goya ta a mota, dauke ta ka kai ta, sa ta a gaban mota, kuna hira kuna tafiya. Karfe minti nawa za ki fito? A yau minti na ba wani mai, ku je ku gaisa kawai ku dawo, ba wani matsala ai. Wallahi ba ta kurawa. In za ka jira ta, kwantar da kujera ka jira ta, ba laifi, a ce ma direba ne an fada din, sai me. In na ga dama zan ba ku labarin mutumin da shi da kan nasa ya kai matar tasa, don ka san halin da ake ciki. Da kansa ya kai matar tasa wani gida, ya tafi ya je ya dawo, ta ba shi awa 2 awa 3, sai ya canja lokacin, sai ya dawo kafin lokacin. Da ya dawo kuma insha Allah ya tarar bata gidan, kuma wannan gidan ta tambaye shi za ta je, tana ina? Yara suka ce mata ai ta fita ta tafi can. Akwai wani abokinsa kuma daman ya san yana neman ta, nema na fasadi, ashe cap gidan abokin ta tafi, kuma hakan aka yi. Kawai sai ya buga mota ya tafi gidan abokin. Yana zuwa ya sallama, aka ce ana sallama, wani ne, wani ne, wani ne, kuma tana cikin gidan, kuma suna tare da mutumin, tunda yana da ɓangarensa yana da gidansa, an yi waya da shi, ya buɗe ƙofa ta shiga, matansa ma ba su sani ba. Ya shiga, ya yi maza ya sa ta fita. Da Allah ya zo tonan asirinta, sai ta manta gyalanta a kan santa tebul ɗin falon mutumin. Ta yi maza ta fita ta waccar ƙofa, shi kuma ya shigo. Yana shigowa sai Allah ya nuna masa ga gyalan matarsa a wurin, ta manta gyale ko ɗan kwali. Suka zauna suka gaisa suka yi hira kaza kaza, ta ciki na ciki. Sai bayan ya koma sai aka ce masa ta koma. Ya bincika kuma aka ce mai nan ta zo. Suna da yaudara ta fi 1000. Shi yasa in za ka yi aure ka auri mace mai amana mai aminci. Idan ka kuskura ka auri matar da kyau ne ya ɗauke ka aure ta, babu tarbiyyar addini a gidansu, za ta ci amanar ka, kuma za ta yi ta yaudara ka, kai ta ciyar da ita masara tana zuwa gidan wani tana tsiya. Ba na san irin waɗannan maganganun, suna damuna, ko na tashi daga karatu wallahi suna damuna wallahi matuƙa, amma kuma dole na gaya muku saboda halin da muke ciki babu amana. Ban muku magana akan wajen aiki ba, ban yi muku magana akan abin da ya shafi makaranta ba, ban yi muku magana akan tafiya unguwa ba, ban yi muku magana akan zuwa asibiti ba dakalar da suke ba, ban yi muku magana akan gidan biki abin da mata suke yi ba, ban yi muku magana akan kawalai da suke bin matan mutane suna lalata su ba, secretly ba a sani ba. Bawan Allah mutumin sa'ani take bari a baka tana magana, ban ce karka yadda da ita ba, amma ka sa mata ido. Kuma kuskure ne mutum ya bar wa matarsa yanci ko ina tana zuwa, wallahi ba daidai ba ne. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, ko kar ku yadda ko kada ku yadda, saboda yar adam ce, tana da rauni. Wataƙila kai ɗin kana da rauni a wajenta, kai baka sani ba, bata gaya ma ba, tsautsayi ya sa tana zaune da kai ne. Wataƙila hankalinta ya karkata zuwa ga wani, kuma baka yi mata tarbiyyar da tana da tsoron Allah da ba za ta yi wannan tsiyar ba, ta je ta yi. Akwai wulakancin da ya wuce matarka ya zamanto ba kai kaɗai bane tattare da ita. Ku je ku ga makarantun, malaman su ma a makarantun lakcarori suka kyale su. Duk yarinya mai dan haske da kyalle sa mata ido ake yi, ana bibiyarta a makarantun, duk makarantun gaba daya na muku jam'u. Ba a sani bane babu tsinannun malamai marasa mutunci, masu cin mutuncin iyalan mutane da yayan mutane, wanda kullum burin su ya za su bata yayan mutane, tun daga sakandare har zuwa jami'a gaba daya. Babu ne? Akwai mana, suna nan, kowa ya sani. Yaya mutum zai zo ya bar mutuncinsa, iyalinka, mutuncinka, yarka, naman jikinka ne, tsokar jikinka ne, kamar mutum ne fa, yarka fa kaman kai ne fa, wani ya je ya barna da kai. Ka zuba ido kawai ka kyale, saboda zamananci za ta yi boko, burin mu boko, an kai ta boko, za ta yi boko, halal ne komai ma ta je ta yi. Ka je ka ga matan auren yadda suke zabga kwalliya idan za su tafi makarantar boko,
ai muna karantawa makarantun muna gani, wata in ka ganta wallahi turare malam sai kai wajen minti 5 kana shakan turarenta wallahi, saboda mijinta yana da hali. Turare ya manta da karatunsa, ya manta da imaninsa, yanzu ya je ya fada. Ba a nan gurin muka gaya muku wani yaro ya turo mana mu yi masa addu'a a nan a Facebook, ya haɗu da wata yarinya yar Benue, suna yi har wata ran tace za ta kawo mai ziyara nan Kano, ya je ya tare ta a Na'ibawa ne ko ina ne, ya dauko ta ya taho da ita, ce ya kama mata daki, suka zo suka yi lalata da ita. Yaro mai hankali, sai da suka gama lalatan da ita tace masa tana da kanjamo. Yarinya ce budurwa yar Benue kafira, a Facebook ya haɗa nan masallacin mun karanta wannan tambayar, ya ce a taimaka mai, yana da yar habatu sau daɗinsa a yi masa karatu ko za ta yi maganin kanjamo, ba nan ya kawo ba.